Haka zalika bayan an ƙare kokowa a jihar Tawa an fiddo da takarda duk matashi wanda ake gani an aihe shi tun daga 2025 an ce shi zo shi ba da takardu ne, takardar da kake da ita, takardar aihuwarka ka bada a yi maka a yi taskinka. Idan an kai taskinka an ka ga komi da komi naka ya kammala ya cancanta a ɗauki ka tahi zuwa aikin soji. Shi ne ake kira har yanzu har yau har kullum shi ita mutuwa ko kana a gida tana iske ka, ba wai sai ka zo wurin yaƙi na aka kashe ka ba. Shine kawai uwayen ɗaya kuma su danga yin haƙuri su bar ganin wannan matsaloli da ake ta fuskanta dangance da sha'anin insecurity wanga da muke cikin shi. Kawai da an ɗauki ɗanki ko kuma an ɗauki ɗanka zai tai wurin yaƙi a kashe shi, ba haka ba ne. Ita mutuwa ai har a gida ana yin ta. Kenan shine ake jaddada ma kowa cewa ku hito ƙwanku da ƙwarƙwatanku ku ba da goyon baya ta a ɗauki ɗiyanku soji su yi ma ƙasa aiki. Domin in kun lura a ƙasar Najeriya shekaran jiya ce Najeriya kai kwana 4 zuwa 5 da Amurka ta halbo makami tun daga can ya shigo ƙasar Najeriya zaka ya yi ɓanna, ya kashe, ya rusa gidaje, ba a ce da ya kashe wani rai ba. To duba da wannan zai iya jawo wa cewa 'yan ta'adda za su iya hirgici kiya su kutso shigo ƙasar mu Nijar. Amma in ya zamto muna da soji mai yawa wanda zai isa shi tare iyakokinmu, sai wata barazana sai ka ga an shawo kanta. Shine mu ake kira da dukkanin ɗan Nijar shi hito shi ta wurin a ɗauke shi aikin soja domin gudun kada ya zamto yakin da Amurka take kawo ma Najeriya shi sanya cewa 'yan ta'adda za su kutso daga Najeriya su shigo Nijar. Kenan a ƙarfafa ɗaukar soji shine abin da ya fi zama a'ala a cikin ƙasa. A barka tsoron mutuwa ko kana gida kwanci ta zo ta ɗauke ka ballantana ka haita wurin daga. Kuma kowa ya sani, musulmi dai ya san da cewa kullu nafsi za'iqatul maut, dukkanin mai rai zai ɗanɗana mutuwa. Kenan mu bar duba da wannan abin da yake mu yi ma ƙasa aiki shine kawai mu tsare lahiyar mu, yannan mu waɗanda ba su tahi ba da kuma ɗiyan mu da annan shine abin da ya fi. Don da ko hito gar muka ma tuwa da kuɗi ita ma yaƙi ce. To ƙarƙashin haka muke kiran ku dukkan 'yan Nijar ku hito ƙwanku da ƙwarƙwata surtu da jihar Tawa.